Jama'a da alamu dai mutanen nan suna so su kai mu su baro, wato sababbin shugabannin da suke mulki a faɗin duniya a yanzu fa. Lamarinsu akwai ban tsoro yana ƙara girgiza duniya da zaman lafiyar duniya gabaki ɗaya. Wato yaƙi na shirin ɓarkewa tsakanin ƙasar Rasha da ƙungiyar NATO a kowane irin lokaci. Ƙasar Iran ta yi gargaɗi ga ƙasar Amurka cewa muddin ƙasar Amurka ta ƙara mamayar ƙasar Iran ta kai mata farmaki, to fa lallai ilalla ƙasar Amurka za ta yi nadama da za a daɗe tsawon tarihi ba a manta da ita ba. Wato Maria Zakharova kakakin ma'aikatar ƙasashen wajen Rasha ta aika saƙon gargaɗi mai tsauri kan waɗannan ƙasashe guda uku, wato Ingila, Faransa da Germany. Waɗannan su ne abubuwan da za mu tattauna da ku a taƙaice a cikin wannan bidiyo insha Allahu. Wato Iran Secretary of Supreme National Council wato Mohsen Razi ya bayyana cewa idan Amurka ta sake mamayar ƙasar Iran ta farmake su, to fa za su tabbatar sun kai wa Amurka ƙazaman hare-haren da tarihi zai daɗe bai manta da su ba. Saboda sun riga sun bayyana ƙasar Amurka a matsayin ƙasa maciyar amana a harkar diflomasiyya, ƙasar da babu sauran kowace irin yadda a tsakaninsu da ita, wanda ya ce hanya ɗaya tilo da za su daidaita da ƙasar Amurka shi ne ƙasar Amurka ta dawo ta amince da dukkan muradun ƙasar Iran, wanda shi ne zai ba da dama ƙasar Iran ta buɗe Strait of Hormuz a yi normalizing ɗin abubuwa, kana a zo a ci gaba da tattaunawa akan abubuwa da suka rage a tsakankanin ƙasashen guda biyu. Wato wannan martani ya min daɗi matuƙar gaske, saboda wannan martani straight forward jawabi ne da babu buƙatar ɓata lokaci a yi ta muna-muna ana za mu yi kaza ba za mu yi kaza ba za mu yi kaza ba za mu yi kaza ba. Gwara kawai da suka aika musu da wannan saƙo na gargaɗi cewa idan fa suka kuskura suka ƙara mamayar su suka kai musu farmaki, kuma kun sani ni ma na sani abin da ka iya faruwa ne a kowane irin lokaci, za fa su iya. Yadda kuka ga an lafa ɗin nan suna can suna ɗan wasu abubuwa, to ta iya yiwuwa suna nan suna shiri na ƙarƙashin ƙasa. Kowa ya riga ya san yadda yaƙin nan ya fara, ko da yaushe ba su da aiki sai dai mamayar. Za su zo kamar Allah annabi ana shirin yin sulhu, daga baya su ƙirƙiro wani abu wanda zai zo ya sa su mamaye ƙasar Iran su kai mata farmaki, su la'anta mata ƙasa da mahukuntan ƙasar. Wanda kai tsaye kawai ƙasar Iran ta faɗa musu gaskiyar magana. Idan fa a wannan karo da muka ji shiru babu yaƙi babu wani abu a ƙasar ƙwaƙƙwara na batun tattaunawa, in ma wani shiri kuke na musamman kuka mamaye mu kuka je kuka kai ma ƙasar mu farmaki, to fa wallahi mun shirya ɗanɗana muku kuɗar da tarihi sai ya daɗe bai manta abin da za mu muku ba. Wanda wannan shi ne matakan da ya kamata su ɗauka a kan ƙasar Amurka. Duba da take jan ƙafa, ita ba a yi yaƙin ba, ita ba a yi sulhun ba. To ta iya yiwuwa ta ƙarƙashin ƙasa akwai abin da suke shiryawa. Na ga wato Professor Said Muhammad Merandi ya yi wata magana ya bayyana cewa display na underground missile city da ƙasar Iran ta yi ya girgiza ƙasar Amurka a wannan karo. Yanzu fa ana maganar ba wai a baya ba, a yanzu da duk bayan ƙura ta lafa da suka gama ƙaryar sun lalata komai na ƙasar Amurka na ƙasar Iran. Iran ta yi display ɗin underground cities ɗinta, wanda aka ga sababbin makamai nau'ika kala daban-daban. Sannan wani abu da ya ƙara girgiza ƙasar Amurka a cikin abin da Professor Said Muhammad Merandi ya faɗi shi ne yadda ya zamana cewa missile factories ɗin ƙasar Iran gabaki ɗaya suna ƙarƙashin ƙasa ne. Ma'ana inda ake ƙera makamai na ƙasar Iran gabaki ɗaya suna cikin ƙarƙashin ƙasa safe and secure. Babu wani abu ko fargaba ko tashin hankali da zai iya samun su. Babu wata barazana ta koda ana yaƙi ana ruwan makamai da zai tsayar da ƙasar Iran daga ci gaba da ƙera makamai. Wannan abun ya matuƙar dugunzuma hankalin ƙasar Amurka, wanda ya ce wannan tanaji ne na shekaru masu tarin yawa da ƙasar Iran ta yi domin zuwan wannan rana, kuma wannan tanaji yake mata aiki a yanzu. Tabbas haka ne. Wato yanzu yana da kyau wasu bayanai ka ringa ɗaukan darasi a ciki, ba kawai su zama kamar labarai kawai an faɗi mutum ya wuce ba. Wannan yake nuna maka cewa tun tale-tale ƙasar Iran tana sane da abubuwa makamantan haka za su iya faruwa tsakaninta da ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu. Kuma sun riga sun zauna sun auna cewa idan yaƙi ya ɓarke kaza zai faru, idan muka yi sakaci kaza zai faru, idan muka yi tanaji kaza zai mana amfani a lokaci kaza.
Wannan fa tanajin an yi shi ne tsawon shekaru sama da 20-30 baya, wanda an lissafa irin abin da ka iya faruwa ne bisa hasashe da sanin makircin ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu. Yau ga shi duka waɗannan tanaji yana musu rana. Wato jama'a, ko kai ne a yau ka kasance mai hangen nesa da lissafi akan abubuwa da makomar rayuwa, to wallahi za ka ga abubuwa suna zuwa maka da sauƙi matuƙar gaske. To ba ɗan adam individually ba, ƙasashe ya kamata a ce suna da irin wannan lissafe-lissafen wa al'ummar ƙasarsu, wa makomar ƙasarsu. Wannan shi ne ba su dama a wannan yaƙi ake ganin suna yin nasara. Jama'a ku duba fa, duk sun sani cewa idan yaƙi ya ɓarke tsakaninsu da ƙasar Amurka, tana da fire power, tana da military power, tana da air force power ɗin da za ta iya locating ɗin duka sansanin makamansu ta lalata su cikin ƙanƙanin lokaci. Wannan ya sa lokacin da suke ta ƙoƙarin ƙera makaman suka ringa amfani da underground cities, suna ɓoye dukkan wani abu da ya zamana cewa ƙasar Amurka za ta iya farmaka shi ta lalata shi ta raba su da shi cikin ƙanƙanin lokaci. Wanda wannan abu ga shi nan ya musu rana, kuma ga shi yana kan yi musu rana. Saboda haka wannan gargaɗi da ƙasar Iran ta yi wa ƙasar Amurka abu ne mai kyau, kuma abu ne da ya mun daɗi, wanda hakan zai ƙara tunasar da su in fa wani shiri kuke na ku rusa mana ƙasa, to fa wannan shirin naku ba zai aiki ba. Mu ma muna nan muna muku shiri wanda zai ba ku mamaki. Kafin na koma ɓangaren labarin ƙungiyar NATO, wato har yau dai bayan ƙasar Iran ana nan ana ci gaba da fafata ƙazamar sa'insa tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Canada, wanda the same kwatankwacin abin da yake faruwa tsakanin Iran da Canada ne yake faruwa da Amurka, Iran da Amurka ne yake faruwa da Iran da Canada, Amurka da Canada. Kada ku manta Canada fa maƙociya ce ta ƙasar Amurka, amma yau wai ƙasar Amurka tana ƙuntata ma ƙasar Canada akan sai ta miƙa wuya, ta sa mata takunkumi na tattalin arziki. Misali, ta sanya mata harajin tarif, wanda kun san harajin tarif karya tattalin arzikin ƙasa yake yi. Ina ta mamaki, wani yake damun ƙasar Amurka ne? Wani irin shugabanni suke mulkin ƙasar Amurka? Idan ka kalli irin yadda suke tafiyar da mulkin su, faɗa ma suke da kowa, Rasha, China, Iran, ga Kanadan maƙotansu, kai hatta ƙungiyar NATO sai da ƙasar Amurka ta fara faɗa da ita, kafin daga baya kuma aka zo aka ɗinke ɓaraka. Kada ku manta ƙasar Amurka ta yi ikirarin ƙwace Greenland, wanda hakan ya sa aka zo aka fara samun matsala, har ta kai ga ƙungiyar NATO ta fara ikirarin ta turo sojoji cikin Greenland ta hana ƙasar Amurka ƙwace wannan guri, wanda ƙasar Germany ce ta fara tura sojoji, wanda hakan ya kai ga an samu saɓani sosai, har aka ga ƙasar Amurka ta kwashe sojojinta, wasu daga cikin sojojinta daga cikin ƙasar Germany ta mai da su ƙasar Poland, wanda an samu sa'insa sosai matuƙar gaske, kafin daga bisani abubuwa suka fara daidaita. To yanzu ga shi irin wannan rikici ya ɓarke tsakanin Canada da ƙasar Amurka, wanda har an ga shugaban ƙasar Amurka a jiya kenan 27 ga watan August ya sanya doka fa ta cewa daga rana irin ta yau, Lack of Ontario ya koma Lack of America. Yadda dai irin ya zo yi barazana cewa ƙasar Strait of Hormuz ya koma territory ɗin ƙasar Amurka, to yanzu shi ma fa wannan rikici ya kai ga an mai da Lack of Ontario ya koma Lack of America. Wanda ƙasar Canada ta fito ta musanta wannan magana, ta ce ai wannan lamari na shugaban ƙasar Amurka labari ne kawai na fatar baki. Wannan tafki mai dogon tarihi da ya samo suna daga lardin Ontario, shugaban ƙasar Amurka ya ce ya mai da shi wannan suna, labari ne na ƙanzon kurege. Wato shi tafkin Ontario tafki ne da za a ce kamar yana boda tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Canada, wanda ta ɓangaren ƙasar Amurka yana cikin garin New York City ne, ta ɓangaren kuma Canada yana ɓangaren lardin Ontario. To kamar a ce mahaɗa ce irin wacce za a ce Hormuz, wanda wani ɓangare na ɓangaren Oman, wani ɓangare na ɓangaren Iran. To su ma haka wannan tafki yake na Ontario, wanda aka ga wannan takaddama ta haraji ta sanya tarif ya kai ga matakin shugaban ƙasar Amurka ya ayyana wannan guri, ya ce yanzu shi ma ya mai da shi lardi na tafkin ƙasar Amurka. Wato sai ka rasa me ke damun ƙasar Amurka, da kowa ma faɗa take, ana ta rikici, ana ta ƙaddama, ana ta cece-kuce a tsakani, daga Iran ta koma Canada, daga Canada ta koma China, daga China ta koma South Korea, daga South Korea ta koma ƙasar Rasha. Kawai tana nan busy tana ta rikici da al'umma a faɗin duniya, ita kaɗai kacokan tana jin ta ita ce sarkin duniya a yanzu. To ni na san aka ce idan ganga ta faye zaƙi to tana gab da fashewa,
waɗannan abubuwa da ƙasar Amurka ta ɗauko da yaƙi da manya-manyan ƙasashe a faɗin duniya har da ƙawayenta, ku kun san akwai abin da ke shirin faruwa. Bari in ƙarasa muku da wannan labari wanda shi ne ma mafi muhimmanci a cikin wannan bidiyo da nake yi a yau. Wato jama'a, yaƙi na shirin ɓarkewa fa a duniya wanda zai iya zama yaƙin duniya karo na 3 wanda ba ma fata haka ta kasance, duba da matsin lamba da mutanen nan suke ta yi sai sun kai ƙasar Rasha ƙasa sun kasa, wato ƙungiyar NATO kenan. Wanda kowa ya sani waɗanda suke bayan wannan yaƙi Amurka ce da ita kanta ƙungiyar NATO ɗin kacokan, wanda wannan yaƙi tsawon shekara 4 kenan ana fafata shi. Sun gwabza ƙazamin yaƙin, sun yi amfani da dukkan nau'ikan makamai da hikimomi da dabarun yaƙi su kai ƙasar Rasha ƙasa sun kasa. Babban abin da yake ɗaga musu hankali shi ne yadda ƙasar Rasha ke ci gaba da ƙwace ƙasa a cikin ƙasar Ukraine. Duka inda ƙasar Rasha ta shata ta ce tana so ta maida nan a matsayin yankin ƙasarta, wallahi abin da ya rage ɗan kaɗan ne. A yankin Donbass ne ɗan wani lardi da bai taka kara ya karya ba ya rage, wanda a lokacin da ake batun sulhu ƙasar Rasha take cewa da ƙasar Ukraine za ta ma kanta karatun ta natsu ta miƙa wannan ɗan ɓarɓashin yankin da ya rage na yankin Donbass ga ƙasar Rasha, to yaƙi na iya dakatawa sannan a zo kan batun yarjejeniyar ba za ku shiga ƙungiyar NATO ba har abada, sannan ba za ku kai matakin sojojinku wani mataki da zai iya zama barazana ga ƙasar Rasha ba, sannan za ku zama neutral tsakanin ƙasar Rasha da ƙasashen Turawan Yamma. Wanda ƙasar Ukraine ta ce ina ai ba zai yiwu ba, aka ci gaba da bulbulo mata makamai tana ci gaba da harbawa ƙasar Rasha, sai dai nasara ba ta samu ba. Ba a dakatar da Rasha daga ci gaba da capturing ɗin territory a cikin ƙasar Ukraine ba, wanda a wannan karo ƙungiyar NATO ta yanke shawarar ɗaukan mataki na wuce gona da iri. Kun san da a cikin hikima ake tura sojojin, za a iya tura manya-manyan sojoji amma ba za a bayyana daga ƙasashen da suke ba, sannan ayyukan da za su ringa yi a cikin ƙasar Ukraine a ɓoye ne suna taimakawa ana kai hare-hare cikin ƙasar Rasha. Haka zalika sojojin da ake ɗiba ba sojoji ba ne waɗanda suke mallakin ƙungiyar NATO, sai da ɗiban machineries irin foreign machineries mayaƙa da kuka sani, kai wasu ma a gidan yari suke an yanke musu hukuncin kisa, za a zo a ɗebe su a ba musu alƙawarin maƙudan kuɗaɗe a je a kai su wannan ƙasa domin su gaba da yaƙi da Rasha. Amma duk da haka yaƙi ya gagara nasara, ana ta ɗauki ba daɗi, ƙasar ƙungiyar NATO ta kasa samun nasara. Yanzu me ya faru? Waɗannan ƙasashe akwai dokoki da ake amfani da su na yaƙi. Duk makaman da ake iya siyar ma da ƙasar Ukraine ta yi amfani da su a kan ƙasar Rasha, makamai ne waɗanda ba su da nisan zango, ɗan ƙanƙanin nisan zango gare su, drones da tankokin yaƙi da wasu abubuwa makamantan haka. Amma ƙasar Rasha ta ce duk ran da wata ƙasa a faɗin duniya ta ɗauki wani makami mai nisan zango ta danƙa ma ƙasar Ukraine, ta yi amfani da shi a cikin territory ɗinta nisan zango, to wannan ƙasar ta ayyana yaƙi da ƙasar Rasha za ta farmake ta. Wannan gargaɗi a da waɗannan ƙasashe sun ji shi, amma yanzu sun karya wannan gargaɗi. Akwai wani makami da ake kira Storm Shadow wanda mallakin ƙasar Ingila ne. A yanzu wannan Storm Shadow ɗin an ce ƙasar Ingila ta ba wa Ukraine ta yi amfani da shi a kan ƙasar Rasha. Sannan kuma ƙasar Ingila tana yunƙurin ba wa Ukraine lenses na ci gaba da ƙera wannan makami Storm Shadow, ana amfani da shi a cikin ƙasar Ukraine ana harbawa cikin ƙasar Rasha, wanda ƙasar Rasha ta yi mummunan gargaɗi game da wannan mataki da ake shirin ɗauka. Kai ana tunanin ma kaɗan daga cikin dalilan da ya sa Keir Starmer tsohon firaministan Ingila ya samu matsala kenan aka tsige shi bisa rashin ba da cikakken haɗin kai a yi wannan yaƙi ya kawo wannan mataki, wanda an ga yadda Keir Starmer ya ringa ɗan ja da baya da lamarin a ƙasar Amurka, hatta a yaƙin da Amurka take da Iran sun ƙi ma ba da sansaninsa a yi amfani da shi a cikin ƙasar Ingila, wanda abubuwa da dama dai sun faru wanda ake ganin yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa aka masa maƙarƙashiya, ya yi resigning, aka ɗora wannan sabon firayim ministan. To yanzu jama'a maganar da ake wannan firayim ministan wai shi ya ba da guerrilla, ya ba da lenses a ƙera Storm Shadow a Ukraine a rinƙa harbawa ƙasar Rasha. Haka zalika kun ji yadda shugaban ƙasar Ukraine ya rinƙa lallashin ƙasar Amurka shi ma ta ba shi dama ya fara ƙera Patriot Air Defense System, su ma suna amfani da shi domin kange ƙasashensu daga hare-haren ƙasar Rasha. Germany ta zafafa, Faransa sun zafafa, suna nan suna ta maƙarƙashiya, suna ba da bayanan sirri da intelligence da taimakawa waɗannan hare-haren da ake yawan kaiwa cikin ƙasar Rasha da drones, suna ƙona musu refinery, suna shiga deep down har cikin babban birnin ƙasar Rasha. Ƙasar Rasha a wannan karo ranta ya matuƙar ɓaci, maƙurar ɓacin ƙarshe
da ta yanke shawarar nan ba da daɗewa ba za ta kai farmaki ko dai cikin ƙasar Ingila ko kuma kan wani abu da yake facilities ɗin Ingila ne da yake wajen ƙasar Ingila, wanda kai farmakin ƙasar Rasha a daidai wannan lokaci kamar kaɗa gangar yaƙi ne tsakanin ƙungiyar NATO da ƙasar Rasha kai tsaye babu wani shamaki. Tuntuni mahukuntan ƙasar Rasha ransu ya ɓaci ya kai maƙura suka ba Putin green light na cewa sun amince a tunkari ƙungiyar NATO a yaƙi na gaba da gaba domin abubuwan da suke ya wuce gona da iri na ci gaba da amfani da makamansu da intelligence ɗinsu ana nema a rusa ƙasarsu. Saboda haka lokaci ya yi da ya kamata ƙasar Rasha ta tashi tsaye in yaƙin za a yi kawai a yi all out war tsakaninsu da NATO ɗin a yi ta ƙare kawai. Saboda haka batun su ci gaba da jan ƙafa ana yaƙi a Ukraine amma ba da Ukraine ake yaƙi ba da su ake yaƙi kuma suna nema su yi nasara akan ƙasar Rasha lokaci ya kamata ya wuce. Putin ɗin ne dai saboda wasu dalilai ya sa ya ƙi amincewa da waɗannan shawarwari kuma ya ɗauki waɗannan matakai. Amma fa yanzu tura ta fara kaiwa bango. Duk mai bibiyar labarai zai ga yadda hare-haren ƙasar Ukraine suke matuƙar tasiri a cikin ƙwaryar birnin ƙasar Rasha, refineries ɗinsu da guraren da a da ana wannan yaƙin ba sa iya kai farmaki. Amma yanzu hare-haren sun zafafa wanda wannan dalili ne ya sa ƙasar Rasha ta fara tunanin buɗe ƙofar yaƙi kawai tsakaninta da ƙungiyar NATO, abubuwa su escalating ya zama da cewa yaƙin duniya ma ka iya ɓarkewa. Domin daga lokacin da aka ce muku ƙasar Rasha ta fara yaƙi da ƙungiyar NATO ni na tabbatar yaƙin duniya ne ya ɓarke. Wani labari da na gani da ya ɗan ƙara ɗaga min hankali shine Poland fa kun sani maƙociya ce ta NATO ta ƙungiyar ta Rasha amma tana cikin ƙungiyar NATO. Amurka ta fara ikirarin cewa tana so ta kai makaman nukiliya cikin Poland, wanda wannan wani motsi ne mai matuƙar hatsari wanda asalin yaƙin fa da ake yi da Ukraine da Rasha akan maganar za a ma sa Ukraine a cikin ƙungiyar NATO ne, wanda hakan zai ba da dama NATO ta iya aje troop a cikin ƙasar Ukraine. To yanzu ita Poland tana cikin ƙungiyar NATO kuma Amurka ta fara zawarshin ƙungiyar Poland akan za ta kawo makamin nukiliya cikin ƙasar Poland, wanda Poland ta yi sauri ta fahimci irin mummunan haɗarin da abin hakan ka iya haifarwa, ta yi rejected ɗin wannan buƙata na ƙasar Amurka, wanda ta ce ita dai tana cikin ƙungiyar NATO amma ba ta amince ƙasar Amurka ta kawo makamin nukiliya a cikin ƙasarta ba. Labarin cewa shugaban hukumar CIA John Ratcliffe ya je ƙasar Rasha da zammar wai gargaɗi ne wai kar Rasha ta fara yaƙi da ƙungiyar NATO. Jama'a labarin nan na ga mutane suna ta bayani iri-iri a kansa, amma ba labarin nan ba gaskiya ba ne akan cewa gargaɗi ne, ƙarya ce. Ku kun sani cewa ƙasar Rasha ta fi ƙarfin a ce wai a je har cikin ƙasarta a mata gargaɗin wai kar ta kai ma ƙungiyar NATO farmaki. Bayan ƙungiyar NATO ita ta karya dokoki da ƙa'idojin yaƙi na ƙasa da ƙasa, ta ba da makami mai linzami a yi amfani da shi a harba a cikin ƙasar Rasha. Sannan kuma bayan ta yi wannan laifin, sannan kuma a ce wai an tura wai shugaban hukumar CIA wai ya je ya ma wai Ukraine wai ya ma Rasha gargaɗi kar ta farmaki ƙungiyar NATO. Wai a yadda fa nake ganin wasu labarai duk wanda za ku ga yana kawo wani hakaitowa ake yi ba wai labari ba ne tabbatacce cewa John Ratcliffe asali abin da ya kai shi cikin Rasha kenan ba. A'a kawai hasashe ne ko ta iya yiwuwa abin da ya kai sa kenan. Amma idan kai kana da lissafi kana da hankali za ka fahimci cewa wannan maganar da ake cewa wai ya je ne gargaɗi ƙarya ce, sai dai a yi wata tattaunawa ko lallashin ƙasar Rasha kar ta farmaki ƙungiyar NATO amma ba wai ta yi a mata gargaɗi ba. Ku kalli abin da idon basira. Mutanen nan suna ta matsa Rasha fa, suna ta matsowa, suna ta tura sojoji, suna ta tura makamai. An fara ba da makamai. Wannan batun cewa fa kar a yi amfani da makami mai linzami mai tsawo. Tun yaƙin farko da suka fara yi lokacin Joe Biden na kan mulki, ƙasar Rasha ta dinga gargaɗin Amurka kar ta kuskura ta ba wa Ukraine makami mai linzami da zai iya kaiwa cikin ƙasarta. Idan ta ba ta makami mai linzami wanda da ke cikin ƙasarta za ta yi amfani da makaman da suka wuce ƙa'ida a wannan yaƙi. Mutane suna tunanin wai Rasha tana jin tsoron a ba da waɗannan makamai ne a Ukraine. To kai inda ka san makaman da Rasha take da su a ƙasa yanzu haka, to a ce wai tana jin tsoro a ba wa Ukraine wani makami ta amfani da ita kan ƙasarta ba za ka fara wannan maganar ba. Saboda Rasha makaman da take da su ba ta amfani da su akan Ukraine ba su da iyaka. Makamai 2 zuwa 3 a ce ƙasar Rasha za ta jori amfani da su na tsawon sati guda, alkuran sai ta tarwatsa gabaki ɗaya ilahirin ƙasar Ukraine. Ku kun sani na sani.
duk wani nau'in mahaukacin makami da ake amfani da shi a faɗin duniya, babu wanda ƙasar Rasha ba ta da amfani da shi, har da wanda duniya ma ba ta taɓa ƙerawa ba. Yanzu misali Oreshnik, duk da ake jin cewa ƙasar Rasha ta yi amfani da Oreshnik a kan ƙasar Ukraine, ƙasar Rasha fa a ƙarshe ta fito ta ce duka waɗannan makaman da ta amfani da su gabaki ɗaya gwaji ne. Sannan Oreshnik ɗin da ta harba ba mai cikakken load bane na makamai, kamar ana ɗan ɗaura wasu makamai wani wahid ne akan wannan Oreshnik ɗin ƙanƙani kawai ya nuna irin aikin da zai iya yi, amma a ce an ɗaura mai asalin kan makamin da aka ƙera shi da shi a yi amfani da shi a ƙasar Ukraine, ai da al'ummar duniya ta sha mamaki. Oreshnik ne makamin da ƙasar Rasha ta ƙera mai gudun walƙiya, wanda a ƙasa da minti 10 zai je duka ƙasashen take so ta aika shi a faɗin duniya, ko minti 15, wanda Oreshnik shi ma yana amfani ne da kai a jikinsa. Misali idan aka harba shi zai rinka tarwatsewa a sararin samaniyar ƙasar ku, yana sauka a location ɗin da aka aika shi ya sauka, wanda shi ne makamin da ƙasar Rasha ta bugi ƙirji ta ce idan duniya tana da wani nau'in air defense system da take takama da shi, a zo a tattara su a guri ɗaya a wani ƙwarƙwayar guri, za ta harbo Oreshnik su ga in za a iya intercepting ɗin shi, ba za a iya ba. To Rasha tana da Oreshnik, tana da Burebezhnik, wanda shi ma sabon makami ne da ta ƙera shi, wanda aka ce ba a taɓa ƙera makami da yake tafiya a sararin samaniya mai tsawon zango kamar sa ba, kuma shi ma babu wani interceptors da zai iya ɓaro shi daga sararin samaniya. Kwanan nan ta ƙera Poseidon, ta ƙera Saturn II. Kai Rasha tana da nau'ikan makaman da a ce wai irin wai yaƙi ake all out war, ba operation take kiran wannan yaƙin ba, za ta yi amfani da kowane irin nau'in makami, wanda makamin nukiliya akan ƙasar Ukraine, da yanzu labari ya sha bambam. Saboda haka ni ina ganin akwai tsananin tausayi ne na shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin akan ƙasar Ukraine, yana kallon al'ummar ƙasar Ukraine har yanzu a matsayin al'ummar da take 'yan ƙasarsa ne, tunda dai kowa riga ya sani ai ɓurɓushin ƙasarsa ne aka raba aka mai da shi Ukraine, kuma baya so ya kafa wani tarihi na yin wata mummunar uƙuba ga al'ummar ƙasar Ukraine. Nake ganin yana bin yaƙin nan a wannan matakin. Amma da a ce ya yanke shawarar irin amfani da irin salon da Amurka take amfani da shi a sauran ƙasashe idan tana yaƙi da su ko Yahudu, da yanzu babu ƙasar Ukraine. Wannan shine zance na gaskiya. Saboda haka ni ina ganin ƙasar Rasha a wannan taron dattako ne wa al'ummar ƙasar Ukraine. Dan ina da tabbacin da ƙasar Rasha ta yanke shawarar bambame ƙasar Ukraine irin abin da Amurka take yi a sauran ƙasashe idan tana faɗa da su, kuma kun san wannan labari ba gaskiya bane. To saboda haka yanzu abubuwa sun zafafa, sun yi escalating, sun yi ɗumi sosai da sosai. Idan waɗannan ƙasashe na ƙungiyar NATO sun ji gargaɗin ƙasar Rasha, to za su iya tsira daga faɗawa yaƙi da Rasha. Idan ba su ji gargaɗinsa ba, wallahi komai zai iya zafafa. Ga wanda yake buƙata zai iya ƙara bibiyar kafafen sada zumunta ya ga cikakken gargaɗi wanda Maria Zakharova ta yi wa waɗannan ƙasashe guda 3 na cewa a kowane irin lokaci ƙasar Rasha za ta iya farmaka su. Jama'a yau bidiyon kada ya tsaho, bari haƙura na ɗora muku daga sauran labaran a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum.